Iya farukun waka ne kaji yanzu mai sauraro dan adam. Ina so in ci gaba sai dai wasu na so in koma baya. Kushin yaya haka ne ko dai halayya ta ce bata muku ba. Mu dai nazari muka yo mun ka gagara wasu kan basu so haka ba. Muna ta yawan wurdi har gobe shi ya saka ba mu je kasa ba. Kamar gamji muka zama tsara da sassaka bai hana mai ta gaba. Misalin alkawari kai wa gaci mu ne a saman ciku ba. Allah mai alkawari shi za ya cika ko da kuwa bai maka ba. Rubutancen lamari ni na wana a gurin Allah shugaba. Mutum bai ka da mutum Allah yake kai umarsa na gaba. Liyafar mai nazari kwarya tuni ce na gun alkawari. Mu dai waka muka yi wasu har suke jin tamkar tafsir ne. Dan surku kanin hadari rabbana turo tifa ta zamo ajali. Mu ne babban akushi ko za ku buga Allah na tare da mu. Muke cin tantakushi kwanciyar hankali kullum na tare da mu. Muna cika alkawari addu'a uwa da uba ba su ki mana ba. Allah baka barci ka kiyayen kunci. Ka ne gatan marci Allah har ma duk mai nema. Ka yi mana alfarma ka hane mu shiga fama. Ka yi mana riga har wando mu dinga hidimta ma. Kudade si ta zuwa zaka mi badawa. Gidaje da motoci Allah madinar mi ta zuwa. Allah ba dan mu ba domin mun kai ba. Ba dan aiki nai ba da ba ka amsa mai girma. Nai ta yi wa iyayena masu sharan kukana. Abana da umma na duniyar gaban ga kamar su ba. Ban ga kamar su ba.